barkanmu da arzikin sake saduwa da wannan shi to Garkuwa FM channel suna na da Mustapha ina ne shi kuma na sake muku bayani domin akan wannan sabuwar manhaja ta mu ta YouTube a duk inda kake a faɗin Najeriya a nan birnin Sokoto wato the Golden Voice of the Caliphate Garkuwa FM Najeriya. To da ke da ni da ku da kowa da kowa kullum na san akwatin rediyon ki, akwatin rediyon ka, akwatin rediyo hatta da ni akwatin rediyo na yana nan a gare ni domin biyar tafsirai na wannan watan mai alfarma mai kuma daraja wanda kuma aka tabbatar da alƙur'ani karim a cikin shi. Sannan kuma bayan haka nan idan kuna bi bukatar wasu bayanai ko kuma wasu ƙarin bayanai akan kuma ma'aikatan mu ko kuma ba da guntun labarin su kuna iya bibiyar mu ta wannan manhaja. Saboda haka ba zan yi kasa haka ba zan ba da wannan namba domin kuma mana text don na ganin kasuwanci da kuma sanin tarihi ko kuma sanin kuma ɗaukar labaru da kuma wasu abubuwa domin nan take Garkuwa YouTube channel wato wannan namba wadda za ku rinka turo text 070 10 30 50 51 71 11 ma'ana inda na ce ba 51 to kaga sai a koma kuma 070 sannan 10 sannan kuma 30 71 11. To a wannan layin kana iya turo saƙonka ko saƙonki a duk inda manhaja ko kuma ta wannan layin domin ƙarin bayani Garkuwa FM shirye take domin ta ɗauko ma komi mai akasari ma sai in ce irin harakoki sun ka jibinci ko suka shafi addinin Allah da kuma sauran abubuwa na yau da kullum na rayuwa. Sai ku biyo wannan channel YouTube channel namu na wato Garkuwa FM 95.5. Na gode, ma'asalam, sunana Mustapha Abubakar.